أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باهك السلام عليكم ورحمة الله. barkan mu da haduwa a wannan yammaci na litinin wanda ya dace da 24 ko da 5 ga watan biyu 25 ne to 25 ga watan biyu watan safar a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 5 ga watan 5 shekara ta 2005 ga watan 6 kai shekara ta 6 ga watan 5 to 6 ga watan 5 a wannan shekara ta 2002 miladiya. don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka bulughul maram min adillatil ahkam, wannan kuma shine darasi na 105. za mu tashi babu haddi sharibi wa bayanil muskiri. babu haddi sharibi wa bayanil muskir, wato babin da yake magana dangane da haddin mashayi wa bayanil muskir da bayanin abin da ke sa maye. wato mas'aloli guda biyu za mu tattauna a kai. mas'ala ta farko, mashayi menene haddinsa da shari'a ta kayyade cewa a yi masa. abu na biyu, menene haƙiƙanin abin da ake kira da suna giya ko abin da ke sa maye. an Anas bin Malik radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أتي برجل قد شرب الخمر فجلده بجريدتين نحو 40. قال وفعله أبو بكر. فلما كان عمر استشار الناس فقال عبد الرحمن بن عوف أخف الحدود 80 فأمر به عمر. متفق عليه. wani hadisi an karɓo su ne daga Anas bin Malik, Allah shi kare yadda a gare shi, yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam utiya bi rajulin qad shariba al-khamra, an zo masa da wani mutum wanda ya sha giya. fajaladahu bi jaridatayn nahwa 40. fajaladahu sai ya masa bulala bi jaridatayn da tamkar dabino guda biyu, wato tsimangiyar dabino, abin da ke ɗauke da ganyen. in an cire ganyen wannan sandar ita ce jarida. jaridatai ya zama guda biyu kenan. fajaladahu bi jaridatai na hawa 40. sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa bulala da tamkar dabino har kwatankwacin bulala 40. wa fa'alahu Abu Bakr, haka shi ma Abu Bakr yayi radiyallahu anhu a lokacin halifancinsa. in an kawo masa mashayi yakan sa a yi masa bulala 40. falamma kana Umar, lokacin da halifancin Umar dan Khattab ya zo, istashara nas, sai ya nemi shawarar mutane dangane da abin da ya shafi mashayi, yace me ya kamata a yi masa. fa qala Abdurrahman bin Auf, sai Abdurrahman bin Auf yace da shi akhafful hududi 80, mafi karancin haddi da Allah ya iyakance a cikin alkur'ani kuma manzansa ya zartar da shi a aikace shine bulala 80. babu haddi kasa da bulala 80. an gane ku. fa amara bihi Umar, sai Umar yayi umarni da yin bulala 80 ga dukkan mutumin da ya sha giya. ina fatan kuna fahimta. wato kenan haddin wanda yake mashayi bulala na za a yi masa kenan. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nawa 40. haka lokacin Abubakar yayi bulala nawa, lokacin Umar dan Khattab shi kuma sai yayi nawa 80.
to yanzu kai idan kai ne alƙalin nan garin aka kawo maka mashayi bulala nawa za ka yi masa to wannan shine abin da ya haifar da sabanin malamai dangane da abin da ya shafi haddin mashayi. Waɗansu mazhabobin suka ɗauki ka'idar bulala 40 ga dukkan mashayi bulala 40 za a yi masa. Waɗansu mazhabobin suka ɗauki ka'idar bulala 80 cewa bulala 80 ce ake yi. Ina fata an fahimta. Mazhabin malikiya ta ɗauki bulala 80 ga dukkan mutumin da yake mashayi. Mazhabar da ta malikiya ba daga cikin fuqaha ko waɗanda suka ɗauki bulala 40. To dukkan wannan dai inda rikicin yake, shin mashayi bulalan nan da ake masa haddi ne ko ladabtarwa ne? A nan gudun rikicin yake, saboda malamai sun yadda laifuka guda 7 hukuncin da ke cikin su haddi ne. Laifi na farko zina, idan matashi ya yi zina haddi ne ya masa bulala 100, idan magidanci ne haddi ne jefe shi. An gane ko? الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. نبي ساتا براwan da ya sata haddi ne yanke masa hannu. والسارق والسارقة فقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. na uku kazafi, mutumin da ya jefuwa ne yace wani mazinaci ne kuma ya zanto baka tabbatar da shaidu 4 ba kan jifar da kai masa, in ya kai ka kara kotu za a yi maka bulala 80. wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi 4 shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. na 4 wanda yake dan fashi da makami, haddi ne kashe shi ko kuma yanke masa hannun dama da kafar hagu ko kuma daure shi ko kuma kore shi daga gari ko kuma tsire shi. ma'ana dai bayanan dai da aya ta yi a cikin suratul ma'ida, an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfa min al-ard. kaga dai daga cikin ababai guda 4, an yuqattalu ko dai a kashe su, aw yusallabu ko a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf yanke hannun dama da kafar hagu, aw yunfa min al-ard ko kuma a yi musu nafiyu daga cikin kasa. ma'ana yanzu mun samu laifuka guda nawa? Guda 4. na 5 idan mutum ya kashe mutum, hukuncinsa shi ma shine a masa mai a kashe shi. wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl. na 6 idan mutum ya ridda bar addinin musulunci, hukuncin wanda ya ridda bar addinin musulunci za a masa mai za a kashe. cikon na 7 shine mai shan giya baya ciki. yanzu dai mun sami kazafi, mun sami zina, mun sami sata, mun sami kisan kai, mun sami fashi da makami, mun sami ridda, mutumin da ya ridda bar addininsa. akwai cikon na 7. ban ji ba me kuka ce nan wajen? a'a baya ciki, ba shi ne cikon na 7 din ba. ai na faɗi baya ciki, baya ciki, baya ciki. na'am, baya cikin wannan, baya cikin wannan. akwai cikon na 7 ne na manta, amma tabbas duk wanda kuke lissafa ba shi bane ba. akwai cikon na 7 amma duk cikin wanda kuka lissafa babu shi. ba san akwai cikon na 7 amma duk cikin wanda kuka lissafa babu shi. wanda yake da shi ne salamu dinga zai gani a karkashin sharhin wannan hadisin. to waɗannan guda 7 su ne duk malamai sun yi ijma'i haddi ne, amma sauran abubuwan da ba wannan ba fa
kamar mashayi, kamar wanda ya luwaɗi, kamar mace ta nemi mace yar uwarta, kamar mutumin da ya sadu da dabba, kamar mace ta baiwa dabba namijin dabba daman saduwa da ita. Dukkan waɗannan malamai sun yi saɓani kan cewa hukuncin su haddi ne ko kuma hukuma ce kawai ba haddi bane. Ina fatan kun fahimta. Ku gane ba a cewa abu haddi sai in nafsi ne karare tabbatar da shi. An yadda akwai laifuka a ciki, an yadda kuma shari'a ta faɗi hukuma. Yanzu misali mutumin da ya luwaɗi, an riga an yadda da nafsin hadisin manzo Allah hukuncin sa kisa ne. Dan ya ce man amala qawmi lut faqtul fa'ila wal maf'ul. Dukkan wanda ya luwaɗi a kashe shi, a kashe wanda yadda aka luwaɗin da shi. To amma wanda yake san haddi ne ba za mu ce masa sunan sa haddi ba. Idan mace ta nemi mace hukumar da za a mata haddi ne ba za mu ce masa haddi ne ko ba haddan waɗansu malamai sun ce haddi ne waɗansu sun ce ba haddi bane ba, amma ijma'an waɗancan guda bakwai wanda na zano muku guda shida na manta ɗaya daga cikin su ne abin da aka yi ijma'i a kansu. Faɗi mana ai na jinka ai an faɗa nan tun da abin ce ba shi bane an faɗi kazafi baya ciki. Ku gane dai yanzu ku kyale wannan, kun ban gida abin da nake so in gina mana. To don haka shi haddi na mashayi yana daga cikin abin da malamai suka tsabani, haddi ne ko uquba ce, ba ijma'i suka yi ba, amma barawo sun yadda ijma'an haddi ne, da haka wani baya iya canza hukunci na yanke hannu. Kun fahimta da kyau? A kazafi ijma'i an yadda haddi ne, da haka wannan bulala 80 ba a yin kasar ita. Kun fahimta da kyau? Da sauran ababen da muka kidaya. Amma abin da ya shafi mashayi shin haddi ne ko uquba ce, to shine suka waɗansu malamai suka ce haddi ne, waɗansu suka ce ba haddi bane. Daga cikin hujjar waɗanda suka ce ba haddi bane ba, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai faɗe shi a matsayin haddi ba. An dai kawo wannan mutum ya sha giya sai ya sa aka masa bulala 80, ba ma shi ya ba umarni yayi, kamar yadda bulala 40, kamar yadda ma waɗansu ruwaya suka nuna. Waɗanda suka yi bulalar ba wai bulala ce kowa a hannunsa ba, waɗansu da takalmi, waɗansu da bulala ta tamkar dabino, har aka dake shi haso nawa, haso 40 aka dakata haka. Kuma suka ce to nan gurin uquba ce manzon Allah ya ba wai haddi bane ya iyakan. Da haka duk wanda aka kama ya sha giya ga ka'ida za a yi masa wannan uquba din. In mun dauki wancan ra'ayi mai masa 40, in mun dauki wancan ra'ayi mai masa 80. Kuma suka ce bugu da ƙari, idan Umar dan Khattab yana da aqidar cewa abinda manzon Allah ya haddi ne, babu yanda za a yi ya ƙara akan abinda manzon Allah ya, ko har ma ya nemi shawarar mutane. Kaga Umar dan Khattab yana ganin ba nassi bane kan haddi ne, yana ganin uquba ce manzon Allah ya. Da haka masa mashayi sai ne shawarar mutane yace me zamu masa. Sai Abdurrahman da Abu yace ai masa uquba, sai ya kalli uqubobi sai ga duk cikin haddi wanda nassi ya tabbatar da haddi ne, wanda yake uqubar sa ta karshen kasa shine kazafi, shi ake yin bulala 80. Sai ce to mai shan giya ma mai masa bulala 80. Ina fata an fahimta. Sai ya zabi uquba wanda ita ce ta karshen kasa a ta fuskar mai haddi, domin duk abin da ba bulala 80 ba sama da ita yake, ko bulala 100 ko kisa. To kaga bulala 80 ita ce karshen kasa kenan. Da haka sai Abdurrahman bin Auf yayi isharar zuwa ga Umar dan Khattab, ga wannan Umar dan Khattab kuma ya dauka yayi aiki da shi. Wato dai abinda wannan ke nuna wa, inda Umar dan Khattab da Abdurrahman bin Auf da waɗansu daga cikin sahabban da suka tafi kan wannan mas'ala suna da aqidar cewa abinda manzon Allah yayi na waccan bulala 40 haddi ne, da ba za su saba ba, amma suna ganin uquba ce ba haddi bane ba. Da haka tunda ko uquba ce ta iya karuwa ta iya mai raguwa gwargwadon canjin lokaci, gwargwadon canjin zamani. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Sannan kuma gwargwadon shi kansa mutumin karan kansa, domin ta iya wanda ya sha giyan nan saurayi ne maji karfi, dan ka masa bulala 80 babu abin da zaka rage masa, zai ji a jikinsa kuma ya zanto Allah rantar da shi. Ta iya wa tsoho ne ya ka masa bulala 80 za ka karasa shi to sai ayi kenan, sai a rage su dawo da dawo 40. Kuma sannan bulalar da me za a yi, dole ne sai da wannan tankar dabino wanda manzon Allah ya amfani da ita a zamanin sa. Aka ce ba dole bane sai da tankar dabino, za a iya da tankar dabino, za a iya da bulala da irin wanda muka sani wannan ta fata, za a iya da takalmi,
a samu wani da slippers kawai ya rike a ce juyo bayan ka ya rinka kwada mishi slippers a rinka jin pap daga nesa har sai an yi guda 40 ko 80 gurgudan yadda alƙali ya yanke masa hukunci. ina fatan kuna fahimta. mana a baya eh mun ji wani hadisi wanda yake magana a kan cewa idan mutum zai yi lalata hadisi kada yayi wata goma sun za mu zo kansa nan gaba. shi kanshi wannan hadisin za mu zo kansa nan gaba yi shiru sai an zo kanshi zai babi din akan ta'ziri. ولمسلم عن علي رضي الله عنه في قصة الوليد بن عقبة جلد النبي صلى الله عليه وآله وسلم 40 وجلد أبو بكر 40 وجلد عمر 80 وكل سنة وهذا أحب إلي. وفي الحديث أن رجلا شهد عليه أنه رآه يتقيأ الخمر فقال عثمان إنه لم يتقيأها حتى شربها. حديث نجبة رواية مسلم دقى علي بن أبي طالب الله شكاد يدعى قريش دنجن دي كسر وليد بن عقبة. علي بن أبي طالب جلد النبي صلى الله عليه وآله وسلم 40 manzon Allah ya yi bulala 40 game da mashayi da aka kawo masa shi wa jalada Abu Bakr 40 sayyidina Abu Bakr ya yi bulala 40 shi ma ga mashayi da aka kawo masa shi wa jalada Umar 80 Umar ya yi bulala 80 game da mashayi da aka kawo masa shi wa kullun sunna sai ce kowanne sunna ne. in ka dauki bulala 40 yayi in ka dauki bulala 80 yayi sai ce wa hadha ahabbu ilayya amma wannan bulala 80 din ita na fi so inji Ali bin Abi Talib. bulala 80 din ahabbu ilayya shine suka ce inda yana da aqidar wancan abin da manzon Allah ya bulala 40 nassi ne cewa 40 din ake yi babu yanda za a iya kawo aikin da ya saba na annabi kuma ya ce ya fitar na wancan wanda ya saba na annabi. ina ba ta kun fahimta a ce uquba ko ta kan canja daga lokaci zuwa lokaci mai yiwa ta barbarewar mutane a lokacin Umar dan Khattab ba ta kai ta barbarewar su ga lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi kai ta barbarewar su lokacin annabi idan Allah ya da mutum da bulala 40 ta isa sai ya daina abin da yake. lokacin Ali bin Abi Talib a lokacin Umar dan Khattab kuma tun da zamani ya kara ja mutane sun kai kan garewar da sai an yi bulala nawa 80 kenan. da haka suka ce shi yasa Ali ya ce wa hadha ahabbu ilayya wannan shine mafi soyuwa zuwa gare ni. wa fil hadith a cikin shi kanshi da wannan hadisi din anna rajulan shahida alaihi annahu ra'ahu yataqayya'u al-khamra anna rajulan wani mutum shahida alaihi ya ba da shaida a kansa shi walid bin uqba wani mutum ya ba da shaida kan walid bin uqba annahu ra'ahu yataqayya'u al-khamra ya ganshi yana aman giya wato ya sha har yana amai na giya fa qala usman sai usman yace innahu lam yataqayya'aha hatta sharibaha ai bai yi amanta ba sai da ya sha zai haka me za a yi musu kenan haddi kenan. to a nan gurin abu guda biyu yake son ya fa'idantar da mu. abu na farko shaida domin ba a cewa wane ya sha giya a kama sa a yi masa hukuma ta wanda ya sha giya har sai in akwai mai shaida. to shaida nan nawa ya kamata a samu? shaidu nawa ya kamata a samu? a nan gurin ibn hajar kawai sai kawo guda daya. yana daga cikin abinda al-imamu sana'ani ke cewa abinda ibn hajar yayi na kawo wannan hadisi a gutsire ba haka ya kamata yi ba. da ya kamata ya kawo kissar da tsawonta domin a haka zai bada fahimtar kamar shaida ɗaya ya wadatar wanda ga kaida shaida biyu ake nema. domin Walid bin Uqba da ake tuhumai ya sha giya aka kawo shi sai aka ce to wa zai bada shaida akan sa sai wani ya ce ni na ganshi yana sha. kaga an samu shaida wanda ya ganshi yana me sai aka zo ana neman shaida na biyu sai wani ce gaskiya ban ganshi ya sha ba amma na ga yayi amai sai Usman ya ce a ya sha ta dan ba da ya sha ta ba da zai yi ba an samu shaida nawa kenan. to kaga da shaidu biyu ake tabbatar da hukuncin wanda ya sha giya kenan. to kuma kar ku manta a babin shaida duk lokacin da aka ce shaida ba lalle bane ba shaidan nan ya zanto dan adam. al'aslu
abadin shaida shine ya zama dan adam, na gani ko ban gani ba, ko a gabana aka yi ko na ji, wannan shine asali a cikin shaida. Amma ta iya yiwa a samu karina mai karfi, yanayin da aka samu mutum a ciki ya nuna ya sha giya. Mutum ya taho yana tangadi a kan titi, kashin shi na bakinsa ka ji warin giya, kana bukatar sai ka samu shaida biyu? Wannan halin da yake ciki na tangadi ga kuma warin giya ya nuna ya nuna ya sha giya. To sai dai kuma wani wanda ya iya musu zai iya cewa ka sani ko kama shi aka yi da karfi aka dura masa idan kama shi aka yi da karfi aka dura masa kaga ba za a yi masa haddi ba. Idan ya je ne randa guda biyu, wannan ta ruwa wannan ta giya, shi bai sani ba, unguwar arna ta yi, wanda ya gada ba sha ruwa wanda ya gada ba ya bugu da giya, ya je wajen neman ruwa sai ya dauki giya ya sha ba tare da ya sani ba, misali ko wani abu makamancin haka. To a nan wurin asali dai kan idan an ga mutum a cikin tangadi kuma ga bakinsa yana wari za a yi masa haddi, har sai in an samu wani abu da ya nuna cewa ba shi giyan nan aka yi sha bisa ga rashin sani, ko kuma tursasa shi aka yi akan tare ya sha, ko kuma bai san abin yana sa mai ba. In ba mu samu wani abu ba da zai bada wannan shaidar, kawai warin nan da bakinsa yake ya isa a yi masa haddi. Ina fata mu fahimta. Akwai kissa ta Umar dan Khattab da suke kawowa cewa tafiya akai, to a cikin tafiya dan cikin kayan guzuri na abinci akwai tsimi, to kan ka san tsimi idan ya dauki wani adadi na kwanaki yakan juya ya zama giya. Ko da fura ma idan ta yi tsami da yawa wani lokaci za ta iya bugar da mutum idan ya sha da yawa. Kuna fahimta da kyau? Da dai dangin abin sha da ake sha wanda galibi ake rufe shi a wuri wanda yake iska baya shiga, sannan ba a sa shi a wuri mai sanyi ba, zai iya canjawa ya zama giya. To don saboda haka an yi kwana biyu akan hanya ko kwana uku, wannan tsumi ya riga ya canja ya zama giya. Bawan da ke dauke da wannan kaya shi bai sani ba, da ya ji kishirwa sai ya kwankwaɗi tsumi, yana shan tsumi ya sha ya cika cikinsa, kawai sai aga yana tangadi. Umar dan Khattab ya kama shi masa bulala. Aka ce tsumi ya sha amirul mu'minin, ce tangadi na gani, in ko daga tangadi na san an buku. Na faɗa bai da dan kar wani ya zo shi ma gobe ce shi ma me tsumi ya sha, idan aka kyale shi na aka sai a toshe kofar barna ke. Ai shi ne ce maka menene asalin shaida? In shaida ta dan adam sai a samu guda biyu, amma za a iya samun karina wadda ita kanta tana matsayin shaida guda biyu din. Shi da abinda nace asali a shahada shi ne dan adam ne zai bada shaida, amma ta iya wa a samu dan adam cikin wani yanayin da ba a bukatar shaida. Yanzu ka zo ka ga mutum a kwance cikin jini ya mai da shi, ga wani yana haki da wuka a hannunsa kuma wukar da jini, ga mutum a gabansa, kana bukatar sai ka kashe guda hudu ko guda biyu ko guda nawa? Waye ya kashe wannan na kwancan? Me ya nuna maka wannan ba karina ba? Halin da yake ciki. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ke yake kamar mutum ne guda biyu, daya ya shahara a garin su mutum ne mai yawan sa rawani, duk wanda ya ganshi so 10 to so 9 da rawani ya ganshi a kansa. Rannan sai aka ga ya taho yana bin wani mutum a guje, mutumin da yake bi din ga rawani a kansa ga wani a hannunsa, shi kuma wannan din kansa ba komai, yana cewa tsaya ka bani rawani na, tsaya ka bani rawani na. Sai ka nemi shaidu da suka nuna wannan rawaninsa ne? Ba sai ka nemi shaidu ba, kawai rawaninsa ne, saboda mai dama can an san shi baya yawo ba rawani. Sannan gashi yanzu kanshi an ga babu rawanin, sannan wannan ga wani a kansa ga wani a hannu, kaga na kan nasa ne amma na nufa. To akwai halaye da ake bi a gano mai laifi a tabbatar masa da laifinsa, ko da ba a samu shaida ba sai a yi masa haddi in ya kama masa haddi. Wannan Ibn Qayyim ya bayani mai kyau a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'ina ar-Rabbil Alamin. Yana da kyau masu dirasa na fiqh su rika koma zuwa ga irin waɗannan littattafai. Nazarin shine ya fi wahala wajen samar da shaidu guda hudu, yana da wahala kwarai da gaske. In ma wanda aka yi haddi lokacin manzon Allah ba wanda shaidu ne suka tabbatar, sai wanda shi ya tabbatar a kansa. A tarihi ma gaba ɗaya ma malamai suke cewa duk tarihin haddin zina da aka taɓa yi lokacin annabi da lokacin halifofinsa ba a taɓa samun zinar da aka tsayarwa da mutum haddi dan shaidu guda hudu ne suka gani ba, dan yana da wahala. Sai dai dan mutum ya zo ya tabbatarwa kansa ko kuma mace an ganta da ciki kuma ba ta da miji.
معاوية رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال في شارب الخمر إذا شرب فاجلدوه ثم إذا شرب فاجلدوه ثم إذا شرب الثالثة فاجلدوه ثم إذا شرب الرابعة فاضربوا عنقه. أخرجه أحمد وهذا لفظه والأربعة. وذكر الترمذي ما يدل على أنه منسوخ وأخرج ذلك أبو داود صريحا عن الزهري. an karɓo daga Muawiya Allah shi kare da gare shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qala fi sharibil khamri manzon Allah ya faɗa dangane da mashayin giya yace idza shariba fajliduhu idan mutum ya sha ku yi masa bulala thumma idza shariba fajliduhu sannan ya saki sha karo na biyu ku masa bulala thumma idza shariba thalithata fajliduhu idan ya saki sa karo na uku ku masa bulala thumma idza shariba ar-rabi'ata fadribu unqa idan ya sake sa karo na hudu to kuma shikenan ku yanke wuyansa kawai ma'ana ku kashe shi kenan. wannan hadisi akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi wa hadha lafzuhu, wannan lafzin na Imam Ahmad din ne wal arba'a da malaman hadisin nan guda hudu Abu Dawud, Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. wa zakara Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ambata cikin littafin sa Sunan ya ambaci ma yadullu ala annahu mansukh, abinda ke nuna shi wannan hadisi an shafe hukuncin sa. wa akhraja zalika Abu Dawud sarihan an az-Zuhri, Imam Abu Dawud ya rawaito magana daga Zuhri kai tsaye da ke nuna cewa wannan hadisi ne mansukh. malam yayi lamba daga kasa yace lafzuhu an az-Zuhri an Qabisa bin Zu'ayb anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam utiya bi rajulin qad shariba. lafazin an karbo magana ne daga Zuhri daga Qabisa ibn Zu'ayb manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an zo masa da wani mutum ya sha giya fajaladahu sai ya masa bulala thumma utiya bihi fajaladahu aka zo da shi karo na biyu ya sake masa bulala thumma utiya bihi fajaladahu aka zo da shi karo na uku ya masa bulala thumma utiya bihi fajaladahu thumma aka sake zo da shi karo na hudu sai kuma ya sake masa bulala wa rafa al-qatla sai bai kashe shi ba. qala al-munziri, imam al-munziri yace qala shafi'i, imam shafi'i yace wal qatlu mansukhun li hadha al-hadith, ashe kisa din nan cewa idan mutum ya sha a karo na hudu a kashe shi an shafe wannan hukunci saboda wannan hadisi na Zuhuri. ثم حكى عن بعض أهل العلم أنه قال أجمع المسلمون على وجوب الحد في الخمر. sannan ya ruwaito wata magana ko ya hikaito magana daga wani sashi na malamai suka ce musulmai gaba daya ko malaman musulunci sun yi ijma'i bisa ga wajibcin yin haddi na bulala ga dukkan wanda ya sha giya. wa ajma'u ala annahu la yuqtalu idza takarrara minhu, kuma sun yi ijma'in cewa ba za a kashe shi ba ko da ya maimaita su wani adadi illa fa'ifatun shazza, sai wata yar tawaga kaɗan cikin malamai wanda suka kaucewa jumhurin malamai kan cewa in ya sha ta hudu za a kashe shi. a gaskiya mas'ala ce khilafiyya. farko dai hadisi ne ingantacce wanda manzo Allah ce idan ya sha ku yi masa bulala, in ya saki sha na biyu ku masa bulala, in ya saki sha na uku ku masa bulala, in ya sha na hudu ku yi masa ku yi me ku shi. hadisi ne ingantacce la gubara alaihi min haythu sihha. to amma fikihun hadisin wato tattauna da malamai suke mansukhi ne ko ba mansukhi bane ba. waɗanda suka ce mansukhi ne sun kafa hujja da wannan hadisi na Zuhuri da makawo. to amma inda matsalar take ta yaya za a tabbatar da cewa ya shafe shi bayan ba mu tabbatar da tarihin al-mutaqaddim min al-mutaakhir min al-hadisai ne ba ka iya cewa hadisi kaza ya shafe kaza sai in ka tabbatar da cewa shi wanda ya shafe din shine na karshen zuwa, wanda aka shafe shi ya riga zuwa a tarihance. to a cikin wannan riwayar babu tarihin da ya nuna haka. kaga da'awar cewa ya shafe shi suna buƙatar tattaunawa ɗaya kenan. na biyu, wancan hadisin magana ce ta annabi, wannan hadisin na Zuhuri aiki ne. la ta'aruda bainal qawli wal fi'l. idan annabi ya ce kaza kuma a aikinsa ya saba masa, ba tun karo tsakanin maganar annabi da kuma aikinsa. shan a aikinsa mai yawa khususiyya ne, kawai ya ga dama ya yafe haddin, amma kai da zaka yi hukunci ya ce da kai kashe, to ba za ka kafa hujja ba da cewa shi bai kashe ba tunda da ya maka umarni ya ce me ka kashe. ina fatan kun fahimta. kun ga kenan akwai tattaunawa mai yawa akai. waɗansu malamai kuma ba da'awan nafs suka yi ba ta suka an shafe hadisin ba, tawile suka yi wa hadisin. suka ce lafazin fakatuluhu da annabi yace kausasa harshe ne, ba a nufin kisa. daidai yake da fal yuqatiluhu a hadisin wanda yazo zai ketara maka sallah kana cikin sahu.
manzo Allah ce idan mutum zai gata maka sallah kare shi, in ya matsa ƙara kare shi, in ya matsa falyuqatilhu fa innahu shaytan, ya yake shi. Kaga nan gurin an ce ya kashe shi kenan, shine suka ce abinda ake nufi ad-daf'u bi shidda, kare shi da ƙarfi har ka hana shi wucewa. domin inda yana nufin kisa kaga ai ba maganar sallah kuma ka fita ka shiga yaki daban kuma har sai kaga kisa ka dawo ka gudu da suka ga abin wato kausasa harshe ne. Haka waɗansu malamai suka dauki wannan hadisin shi ma a matsayin kausasa harshe ne. Waɗansu malaman kuma suka ce su suna nan yadda annabi ya faɗa ba za su kauce ba, da wanda ya sha giya ta ɗaya za su yi masa bulala, ta biyu ta uku duk za su yi masa bulala, da ya sha ta hudu shikenan za su fille masa kai, shikenan an huta. Wato shi ne tattauna da malamai suke kan hadisin. A gaskiya na fi ɗaukar maganar malaman da suke nuna cewa faktuluhu cewa kawai harshe ne, da akwai lafazar dama irin waɗannan wanda annabi zai kawo maganar kisa amma ba a nufin kisa a zahirin zance. Ina fata an fahimta. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا ضرب أحدكم فليتق الوجه متفق عليه. وانا حديثي عن كربوش daga Abu Hurairah Allah shi kare da a gare shi yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai duka to ya kiyaye fuska. idza daraba ahadukum idan ɗayan ku yayi nufin yayi duka sawa'un wajen haddi ne sawa'un wajen ladabtarwa ne falyattaqil wajha to ya kiyaye fuska. Kaga anan idan za a yi wa mutum bulala ta ukuba ko ta haddi ma'ana za a yi masa ne aina a gadan bayansa ko abin da za a kiyaye fuskarsa don saboda kar alhanta shi, kar a je a yi masa ido daya ko a hana shi ji ko kuma wani a makamanci ko a yi masa wani mummunan rauni a fuskarsa. Wannan ladabi ne na addinin musulunci, ba a duka mutum a fuska, ko yaron ka zaka ladabtar ba a yadda ka dake shi a fuska ba, kewayen kai gaba daya wuri ne mai kima da ba a yadda kai duka a nan ba. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا تقام الحدود في المساجد رواه الترمذي. wannan hadisi an kai shi daga Abdullahi dan Abbas Allah shi kare da gare shi yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace la tuqamul hudud fil masajid, ba a tsayar da haddi a cikin masallaci, sawa'un haddi na bulala ne ballantana kuma haddi na kisa, ba a yin sa a cikin masallaci, ana yi ne a wajen masallaci. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, haka Imam Hakim, banda su ma Imam Ahmad ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Kuma a cikin hadisin akwai ƙarfin magana da manzon Allah ke cewa wala yuqtalul walidu bil waladi, ba a kashe uba idan ya kashe ɗansa, ma'ana za a iya masa uquba da za ta zanto ladabtarwa a gare shi amma ba za a kashe shi ba. Wato kenan Ibn Hajar na so ya ta tara mana hadisai da suke da alaka da babin dan mu fahimci mas'alar ta dukkan bangarorinta. Na farko ta fuskar adadin bulala da ya kamata a yi, na biyu ya za a tabbatar da bulalar idan an samu shaida guda biyu, na uku a wani wuri za a yi, lalle ya halatta aya ko ina amma banda masallaci. Sannan kuma na hudu idan mutum ya sha so adadi sama da daya ya za a yi masa, za a yi ta maimaita bulala, yana sha ana maimaita bulala. Ina fata an fahimta. Wa alaikum salam. Wannan ba haddi bane ba, duka da malami ke wa ɗalibansa lokacin da ake makaranta haddi ne, ladabtarwa ne. To kaga ana maganan haddi ne, la tuqamul hududu, haddi ne aka hana tsayar da shi a cikin masallaci, amma lalatar da yara cikin masallaci lokacin da suke karatu wannan kuma ba za a ce sai malami ya fito waje ba, dan ba haddi bane ba, ba za a ce sai an fito waje ba. wa an Anas radiyallahu anhu qala laqad anzala Allahu tahrim al-khamri wa ma bil madinati sharabun yushrabu illa min tamrin akhrajahu Muslim. Wannan hadisi an karbo daga Anas dan Malik Allah ya kare da a gare shi yace laqad anzala Allahu tahrim al-khamri, ubangiji ta'ala ya saukar da haramcin shan giya, wa ma bil madinati sharabun yushrabu illa min tamrin, a wannan lokacin ba wani abin sha da ake yi na giya sai na dabino.
a cikin garin Madina. Ina fata an fahimta. To wai mai Ibn Hajar yake nufi da wannan hadisi, kamar yana ishara ne ga waɗansu malamai da suke ganin cewa ba a kiran abu da suna giya sai in an yi shi ne daga inabi. Dukkan giyar da aka yi ta daga wani sinadari daban ba inabi ba, to su aure su ba giya ba ce. Akwai cikin fukahawa masu wannan taɓargazar, to kaga wannan ko taɓargazar ce. To shi yasa sai ya so ya yi musu raddi a fakaice, sai ya ce ga magana ta Anas dan Malik, yace lokacin ma da aka ce a daina shan giya, a lokacin ma a Madina banda giyar dabino ba a wata giya, to ku me za ku ce ku da kuka ce ta inabi ce giya? Haramcin lokacin da ya zo ma yana maganar haramcin giya sai kuma ma ba da inabi aka yi ta ba, wato dan yanzu ashe dukkan abin da ya dauki siffar giya din ta sa maye da gusar da hankali, sawa'un da inabi aka yi shi, da dabino aka yi shi, da gero aka yi, da alkama da meye aka yi, duk sunansa mai sunansa giya daga karshe. wa an umar qal nazala tahrimul khamri wa hiya min khamsa. Umar dan Khattab ko yace haramcin giya ya sauka wa hiya min khamsatin, ita ko giya ana yin ta ne da abubuwa guda biyar, kaga yana faɗin a zamanin sa. min al-inabi, ana yin ta da inabi, wa tamri da dabino, wal asali da zuma, wal himfa da alkama, wa sha'ir da kuma sha'ir. Ababe guda nawa? Biyar. Yace a wannan lokacin su ne galibin abin da larabawa ke yin giya da su, kuma kowanne da sunansa giya, sawa'un na inabi ne, na alkama ne, na da zuma aka yi ta, da mai aka yi ta da sunanta giya. Karshe sai yace wal khamru ma khamara al aqla, abinda ake kira da giya, wal khamru abinda ake kira da sunan giya, ma khamara al aqla, dukkan abin da ya lullube hankalin dan adam. Khamara bi ma'ana satara, daga khamara yakhmiru khamran, ko khamara yakhmuru khamran bi ma'ana satara wa ghatta, abinda bai suturce hankalin dan adam, ya raba shi da hankalinsa, ya ansa sunan mai giya. To amma rufe hankali kadai na mayar da abu giya? Gusar da hankali kawai sai ya sa abu ya zama giya? Akwai abubuwa da dama da za a wa mutum a gusar musu da hankali, to kuma ya zama hukuncin su giya kenan. Yanzu ko allura aka wa mutum asibiti ta anesthesia ba zai gusar da hankalinsa ba, bai ma san inda yake ba duniya gaba daya, sunan ta giya. To akwai maganin da idan mutum bai ci abinci bai sha yakan bugar misali, shi ma sunan sa giya. To mu dai kara gaba dai zamu gani. wa ni bin umara radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun, akhrajahu muslim. Wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu muskirin, duk abin da ke sa maye, khamrun to giya ne, wa kullu muskirin haramun, da haka duk abin da ke sa maye kuma ya zama haram kenan. Maye kuma shine tangadi, mutum ta yadda baya iya tafiya daidai a sai yana tangal shi kadai, sannan kuma zai tafurta maganganu da bai san ko me yake cewa ba. وعن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما أسكر كثيره فقليله حرام. dukkan abin da mai yawan sai sa maye to dan kadan din sa ma haramun ne. Ina fata an fahimta. Abu ne wanda kila in ka sha kadan ba zai saka maye ba, amma idan mutum ya sha da yawa zai maye, to kadan din ma haramun ne. Don me? Domin kullu ma yu'addi ila al-harami fa huwa haramun, duk abin da ke bayuwa zuwa ga haramin ya zama haramun kenan. Wannan hadisi akhrajahu Ahmad wal arba'a wa sahahahu ibn Hibban, hadisi ne sahihi. Wa an ibn Abbas qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yunbazu lahu az-zabibu fi as-siqa'i fayashrabuhu yawmahu wal ghada wa ba'da al-ghadi fa idha kana masa'u as-salisati sharibahu
وسقاه فإن فضل شيء أهراقه أخرجه مسلم. an karɓo daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kare da gare shi yace kana annabi sallallahu alaihi wasallam yumbazu lahu zabib, manzon Allah ya kasance ana masa tsimi na busasshen inabi ake masa tsimi da shi sallallahu alaihi wasallam. Fistiqa'i sai sa shi cikin sarka, wato fata da ake sawa ana sa ruwa a da. Fayashrabuhu yawmahu, zai yi ta sha a wannan yinin da aka yi abin. Wal gada da washe gari ya kwana ɗai kenan. Wa ba'dal gadi da kuma washe gari yini na nawa kenan, yini na uku kenan. Fa iza kana masa'us salisati, idan maretan yini na uku ya zo sharibahu, manzo Allah zai iyakacin kokarin sai ya shanye shi gaba ɗaya a rannan, ba zai bari ya kai yini na hudu ba. Wa saqahu, in ma bai shanye ba sai ya shayar da waɗansu su sha. Fa in fadala, in ya rage shi ya sha bai shanye ba, an ba waɗansu sun sha har yanzu kuma ga saura, a harakahu sai ya zubar da sauran dan kare kai gobe ya zama giya, saboda daɗewar za ta iya canja shi ya zama mai, ya zama giya. Wato kun ga ashe giya ba ta takaituwa da sinadarin da aka yi ta, cewa sinadarin asalin sa halal ne, domin asalin inabi halal ne, danyensa da busasshensa, asalin dabino halal ne, asalin kaza halal ne, amma idan aka sarrafa su sarrafawa da sun zama za su iya bugarwa sai su zama mai, sai su zama haramun kenan. Wato dole mutum zai kalli shi. Na'am. Shine wato hadisin da yace al-khamru ma khamar al-aqla, suka ce wannan ya faɗi ɗaya ne daga cikin sifofin giya, lullube hankali. To amma suka ce ba dukkan abin da ke lullube hankali bane ke zama giya, a'a, al-khamru ma khamar al-aqla ala wajhi an-nashwati wat-taraf, abin da ya lullube hankali cikin annashawa da jin daɗi shine mai giya. Dan kaga dan giya za ta lullube masa hankali, yana jin kuma a wannan lokacin shi yafi kowa jin daɗi a duniya. Akwai wani mashayi da ya tuba ya ce shi idan ya sha jin sa yake kamar shi dan sarki ne kawai, sarauta kawai ke ji kamar shi ne sarkin garin gaba daya. To kaga kafin a haramta shanta, ko da Hamza bin Abdul Muttalib lokacin da ya sha ya bugu, ai abinda yana nema ya je ya yanka raƙuman waɗansu mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya masa magana, ya dan kallo yana wa manzon Allah wani kallo haka irin wanda idan yana cikin hankalinsa ba zai ba. Ya kalli annabi da mutanen da suke tare da shi ya ce wa hal antum illa abidi, yanzu ku ba bayina bane har ne za ku hana abin da nake so in yi. A ga yana cikin bugawa ne, in ba yana cikin bugawa za mutum ya faɗa. To ashe kenan abinda ake kira da suna giya shine abin da ya suturce hankalin dan adam tare da annashawa da jin daɗi. Dan akwai lokacin da za ka ga abu ya suturce hankali ne kadai babu annashawa, to wannan baya ansa suna giya, kamar magungunan da muka yi magana na asibiti. Ina fata an fahimta. Akwai kuma za ga wani abin ya sa mutum annashawa da wani nishaɗi da jin daɗi, amma ko baya tangadi, duk da haka sunansa mai giya. Domin za ga wani saboda ya riga ya saba da giya, dan in ya sha ma baya tangadi, amma fa zai ta kyauta ko wani abu, wani ko ba giya ba, kamar irin kwayoyi da ake sha na zamani ko hodar iblis da ake sha, ai tana ba mutum ma na wato kuzari sama da kuzarin sanada. shi yasa kamfanoni na yan jari hujja suke fatocin ta a kasashen turai don su sawa leburorin sa cikin ruwan sha, aikin da lebur zai yi maka a da in yana lami lafiya wato a cikin awa 3 yanzu sai yi shi cikin awa 1. kaga duk tsotsai mutane, shi yasa take tsada kuma ake ta fatocin ta zuwa kasashen turai musamman kuma da America. to kaga ai wannan ba za ka ce ta baka ce ita ba giya bace ba, dan lokacin da ya shaƙe ta din duk da cewa bata sa shi tangadi ba, amma ta sa masa wani kuzari da wani nishadi da jin shi din ba dama ne sama da yadda yake in yana cikin bai sha ba. duk da haka wannan abun sunansa ne giya. kuma yanzu misali tabar wiwi da mutane ke zuƙa su sha,
ai ba tangadi take sa mutane ba, amma kuma tana kwance hankalin mutum, ta rinka ba shi sako ba daidai ba, ya ta maganganu na shirme da sambatu da sauransu, kuma da ganin kowa ma ba banza ne, kawai shi kaɗai ne mutum, sauran duk da su gane ba ne, kawai shi kaɗai a cikin wata duniya ta su dabbobi. Kaga babu da kai da wannan ko durin ma na saga ICD ko wallahi duk a kaucewa waɗannan, da a kauce musu, domin ababai ne wanda ko dai su zama giya tsantsa ko kuma su zanto kannan giya. Kaga wacce aka yi kenan. Ina fatan dai kun fahimci menene hakikanin giya. Ma khamar al-aqla ala wajhi at-tarab wan nashwa, duk abin da zai suturce hankali ta fuskar jin annashawa da wani jin daɗi da morewa, to shine. Na'am, alaikum salam. Ai malam yanzu a nan gurin mun riga mun bada ma'auni, ka fahimci me muka faɗa na siffofin giya, abin da ya da ita giya ka fahimci shi kenan sai ka ɗora akan maltina, in ya gaskata akai ta zama giya, in bai gaskata akai ba ta zama giya ba. dai idan ka ce maltina sai wani ma ya daga hannu ya ce 7 up, sai wani ya daga hannu ya ce kaza, sai kenan sai ku ta kawo sunayen ababai wanda na sani da wanda ban sani ba. Ita ko ka'idar ilimi ana ba mutum ne ma'auni, sai je ta aunawa da kansa. Umar dan Khattab ya ce al-khamru ma khamar al-aqla, abinda duk ya gusar da hankali. Mu da kara bayani da cewa gusar da hankali tare da sa mai nishadi, shikenan abinda duk ka sha ka tabbatar yana wannan, to shikenan. Kuma akwai wani abu guda ɗaya da ya kamata mu kalla, ta iya mu samu wani abu yana gusar da hankali kuma ya sa nishadi, amma ga wane kadai banda sauran mutane, kaga ba za mu mayar da shi giya ba, don kowane mutum akwai yanayin jikinsa. Yanzu yanayin abin da wani zai ce kwanta lafiya, wani zai ci kuma ya kwana yana zawo, yanayin abin da wani zai ce kwanta lafiya, wani zai ci kuma ya yi ne yana amai. To wannan mutum ɗaya ba za mu yi awo da shi ba, sai mala idan kana da shakka manzon Allah ce da amma yuribuka ila ga abin sha nan da yawa, dole sai ka sha maltina. Wanda yake da shakka ai ya kamata ya kauce. Amma mu gane ba za mu nassanta wa mutum giya bane ba sai in mun samu wannan siffar da shari'a ta bamu, dan kar mu dora abu ba za mu hukunci da san zuciya ba, ko ba haka ba. Abinda shari'a ta tabbatar mana sai mu tsaya a nan gurin. Amma kan ko da abu ba giya bane ba, gaskiya idan ana yin shi a kamfanin giya, ko dan ma mu nuna wa mutane mu musulmi ne, ya kamata mu kaurace masu tsakani da Allah. Na'am. Mutanen da yawa suna cewa in ka shata da wuce dan kima ta kan bugar, to shi ne ce mai tambaya kan wannan ta kan bugar ita maltina. Wato idan mutum ya shata da yawa ta kan bugar, to ba wannan hadisi ya ce kai ba, shine nace tunda an ba ku sai mun yi ta komawa kuma kan hadisin, ba kun fahimci lansan hadisin ba, shikenan sai ku je ku yi ta'aunawa. وعن أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الله لم يجعل شفاءكم فيما حرم عليكم أخرجه البيهقي وصححه ابن حبان. wannan hadisi an karɓo daga ummi salama, Allah shi kare da a gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah lam yaj'al shifa'akum fima harrama alaikum, Allah bai sanya warakar ku ba cikin abin da ya haramta muku. Ma'ana dukkan abin da yake ya zama haramun, to ba za ka ga Allah ya sa shi ya zanto waraka gare ku ba. To haka wannan hadisi Imam Ibn Hibban ya inganta shi, amma da yawa daga cikin malamai sun ce hadisi na da'ifi. Wa an Wa'il al-Hadrami anna Tariq ibn Suwaid radiyallahu anhu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam an al-khamri yasna'uha lid-dawa'i فقال إنها ليست بدواء ولكنها داء. to kaga wannan ya zama a madadin wancan, kuma ya fi fitowa fili kenan. Wannan hadisi an karɓo shi daga Wa'il al-Hadrami, yace Tariq ibn Suwaid ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da giya, yasna'uha lid-dawa'i, yace yayi ta ne dan magani ba dan ya sha ya bugu ba.
fakala sai manzon Allah ce innaha laysat bidawa'in da dai giya ba za ta zama magani ba walakinnaha da'un ita kanta cuta ce kaga da nassan hadisin annabi ita kanta cuta ce akhrajahu muslimun wa abu dauda wa ghayruhuma imam muslim da abu daud suka rawaito wannan hadisi da waɗansu malaman hadisi da haka hadisi ne dai ingantacce wato dai abin da ya kamata mu fahimta a wannan babin yayan uwa menene hakikanin giya muka ce duk abin da ya kusar da hankali bisa ga annashawa da jin daɗi na ɗaya kenan na biyu menene ukubar wanda ya sha giya bulala 40 ko 80 muka ce zance mafi inganci a bar abin a hannun alkali in ya ga wane bulala 80 za ta ladatar da shi ya masa in ya ga wani 40 za ta yi masa ya masa haka ne ko mas'ala ta uku shan giya baya tabbatuwa sai ta hanyar shaida ko itirafi in mutum ya sha ya zo ya faɗa sai a masa haddi ko a yi masa wannan ukuba in ko ba shi ya sha ba wannan zai tabbatar masa sai a samu shaidu guda biyu su tabbatar masa ko ba a samu shaidu guda biyu ba in aka samu karina mai karfi wadda ta nuna lalle gashi ya sha kamar mu ga yayi amanta kamar mu je yana warinta za a yi masa me za a yi masa haddi sannan kuma idan mutum ya maimaita san giya sama da so daya duk dai a kowane sha za a yi masa bulala an fahimta ko za a yi masa bulala din da ha kuma idan an tashi bulala mas'ala ta biyar kenan za a nisanci ina za a nisanci fuska wato sai dai a yi masa a gadon baya sannan ko ina ya halatta a tsayarwa da mutum haddi sai in masallaci ne ba za a tsayar a cikin masallaci ba ina ga waɗannan su ne kaɗan daga cikin mas'aloli da suka abin nan sannan idan abu ya kasance ajiye shi ya daɗe zai iya sa ya zama giya to bai kamata mutum ya bar shi ya daɗe kuma ya amfani da shi ba tun da gashi an yi wa annabi tsimi na busasshen inabi ya sha yini na ɗaya da yini na biyu a yini na uku baya yadda ya wuce yini na uku ko dai shan ya koya baiwa sauran amma ba zai bari a kai yini na hudu ba dan gudun kare ya kare ya daɗe ya zama giya kuma a sha ya bugar kenan sannan mun fahimci cewa dukkan abin da in mutum ya sha ɗan kaɗan ba zai bugar ba amma in ya sha shi da yawa zai bugar shi ma ya zama mai haramun kenan dan yana ɗaukar hukuncin giya kenan to ina jin wannan sune mas'alolin da muka yi tanawulin su a cikin nan a gurguje babu